danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Assalamu alaikum masu kamun barka da warhaka, barkan mu da sake sarar ku a cikin wannan lokacin. Fatan kuna cikin koshin lafiya. Ni na ku Bilyaminu D Bilyaminu mun da wani shiri. To da farko gaskiya na yanayin comedy amma gaske saboda karancin kayan aiki. To amma gaskiya yanzu kayan aiki sun zama enough. Kuma alhamdulillah yanzu muna an samu subscribe irin 500 da wata haka. Muna ƙara godiya da ku masoya na my fan. Maza da matan jihar nan da kuma na wajen jihar nan. Godiya nake. Ina ƙara muku sanarwa akan sabon interview na da zai fito nan ba jima zuwa ɗayan kwana biyu haka zuwa juma'a haka zan sake shi insha Allah. Da fatan kowa zai kwance tare ni a channel ita mai suna Bilyaminu D Bilyaminu TV channel. Mu je zuwa a kafta. Kin ce zaki faɗa min da bakin kina suna sai ki faɗa min kowa yake. Ina son ka. Dan ke dade. Sahabin nawa. Ba za yi ba. Na tsale. Kin ji abin da ke faɗa? Karka ce komai, ka bar komai a hannuna. Zan nemi mai martaba bayan aure na da gimbiyata sai a bani kai ka zama bawa mai yi wa matata hidima. Kin ji abin da ke faɗa? Ka bar komai a hannuna. She was heartbroken inside. Kwata-kwata ba kya bayyana baki ɗaya. Allah. She was heartbroken inside. Na tsale ka. Kuma ba zan taɓa son ka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ki sani akwai wanda zuciyar take so yanzu haka. Wace ce ita? GIMBIYA ANISA. She was heartbroken in search for the righteous hero. Ni ne wanda ya dace ya aure Anisa ba kowa ba. GIMBIYA ANISA matar maza ce irin. Tabbas Anisa matar maza ce irin mu. Ni Abbas dan sarkin baka ba irin ku ƴaƴan kuikuyo ba. GIMBIYA ANISA matar maza ce irin mu ba mata ba. A tara ɗan makwayo da Abbas. Kyawun surar halittar GIMBIYA ANISA da faɗin masarauta irin tasu. In dai ni Amaru ɗan sarki ina wajen. To ni zan ci wannan gasa. Kai ku iya bakin ku ko kuma na ka samu. Tun da zai rima yana cin abinci cikin yanayin damuwa ko abinci ya kasa ci tun jiya. To ni me ya shafe ni? Ya mutu din. Wannan shine abin da nake gudu. Ina son kima alfarma na hana kowa zuwa zance gidanku. Wannan ce alfarmar ba ta karɓu ba. Sai a bani kai kaza. Ka gaya min. Ina son ta. Ina ƙaunar ta. Wace ce ita? GIMBIYA ANISA. Zuwa ita wa. GIMBIYA ANISA. Wani alƙawari ke son namiji ne? GIMBIYA ANISA. Ina so ka min alƙawarin cewa duk wuya duk rintsi kamar yadda a tsawon shekarun nan ka kula ka adana azurfan nan haka nake so ka adana soyayyata a cikin zuciyarka. Ba da ma. Maza a kawo min shi nan duk inda yake.